a shiga gidan matar aure tana zaune a gidanta na aure na ibada, a yi mata yankan rago, a yanka 'ya'yanta guda ɗai har guda 4 har da jariri a zuba su a cikin rijiya. Wannan wanda irin rashin imani ne. Wallahi ko saboda irin waɗannan abubuwan sai Allah ta'ala ya jarrabe mu da abubuwa da dama. Kai ka rantse da Allah wannan abin tatsuniya ce ko shirin fim ne. Kai ka rantse da Allah wannan abin yana faruwa ne a kudanci irin su Akwa Ibom, Enugu ko wani a makamancin haka. A arewa da aka san mu da addini da ɗabi'u da dattako a jihar Kano aka shiga aka yanka matar aure da 'ya'yanta. Wannan irin rashin imani ne. Wannan kuma yana ƙara nuna maka illar haihuwa da ake yi barkatai a zubo su a gari su zame wa mutane masifa da bala'i. Wallahi al'azim kowa ya haifa abin da ya san zai iya ɗaukan nauyin su ya ba su tarbiyyar da ya kamata. Duk wanda ya haifo ƴaƴa ya sako su a gari ba arabu ba boko ba fahimtar rayuwa, irin wannan masifan da bala'in za su zame wa mutane. Yaro ya taso bai san soyayya ba, bai san tausayi a cikin zuciyarsa ba, bai san ya kamata ba. Hasali mugunta da keta da zalunci shine abin da yake bashi farin ciki. Ya kake tsammanin zamu dinga rayuwa a cikin waɗannan al'umma ba za a dinga samun irin wannan matsalolin ba? Saboda haka gare mu gabaki ɗaya da wanda ya aure da wanda yake kokarin yin aure, ka sani inda zaka zauna it matters. Duk inda ka bude ido kaga akwai yara wanda ba arabu ba boko ba su san ina suka fahimci rayuwa ba, to billahi lazi barazana ne ga matanka da ƴaƴanka da iyalanka. In kana takaman a wannan lokalitin ka taso kai Allah ya tsayar akan ka, amma lallai ka yi ƙoƙari ka nemi inda masu hankali suka keɓance kansu kai ma ka jona, ko babu komai ƴaƴanka da iyalanka sun samu wannan security. Duk wannan rashin mutuncin ba za ka taɓa ji an same shi a GRA ba. Duk wannan rashin mutuncin ba za ka taɓa ji an same shi a society da mutane ne masu ilimi wanda suka kula da tarbiyyar ƴaƴansu, suka ba wa ƴaƴansu ilimi, suka kula da matansu. Ba za ka taɓa ji ana samun irin waɗannan abubuwan ba. Sai a society bu inda aka kawai mu an ɗauka kawai haihuwan ita ce. Kullum ai ta haihuwan ƴaƴa kaman kaji. An sako su a gari sun zame mutane bala'i. Wannan ba addini bane. Wannan zalunci ne, ka zalunci kanka, ka zalunci dan da ka haifa, ka zalunci al'umma da ka haifo mana masifa. To fa da zafi da sabbin bayanai sun bayyana wannan su ne yaran da aka kashe ɗazu a unguwar Ɗaurayi Ciranci, kuma idan muka manta an ce muku yara guda shi ne har da mahaifiyar su 7. Sannan ɗaya cikin sabbin bayanai da suka arskana shine fa an ce kafin a kashe mahaifiya an ji ihun tana kiran sunan Umar ne ko waye Umar wannan daga bakin ɗan unguwar ne shaida mun fa ya ji da kunnensa. Shi kuma ta bangaren mahaifin fa ya ce yayi musu sallama ya fita. Kawai da wayatar da wannan iftila'i wannan ɗaya daga cikin mutanen da na fi tausaya a wannan lamari. Wanda ba san labarin da ke faruwa ba, an yan ta'adda sun shiga wani gida a unguwar Ɗaurayi Ciranci da ke jihar Kano. Aina suka kashe wata mata 'yar shekara 35 da yaranta guda 6 su 7 kenan aka kashe. Rotani suka ce fa yara guda 2 da yaran nan da na hannun nan su ne jarirai aka jefa su a rijiya, su kuma sauran aka caccaka musu wata alharga ne ko mene, wasu kuma aka kwada musu kin dinki aka kashe su. Har yanzu ba a tabbatar da su suka yi wannan aika ba, amma dai rotani sun ce ana bincike. Kuma su kansu yan abin ya ba su mamaki, in bana dai wanda suka ce sun ji ihu ana kabari Umar kome ana kiran sunan Umar, mace tana kiran Umar. Har yanzu ba a gano su suka yi wannan aika ba, kuma har yanzu ba a gano dalilin sa suka yi wannan aikar ba. Hukumar sanar jihar Kano sun ce a silent wato yan gudun hijira ake zargi da wannan abu, amma har yanzu dai tunda ba a gama su ba mun gani ba tabbas zaka ce magana ta wannan ba karamin labari bane ba a ce mutum yana gida kana cikin gidan kama ba ka da tsaro ban tana ka fita. Abu da ya kamata a ce kowa ya mai da hankalin shi ya magana akai, domin ana cewa in gemu dan wanka ya kama da wuta ka shafa naka ruwan sanyi, to ba haka bane fa. Wannan idan gemu dan wanka ya kama da wuta ka jira za ta zo ta same ka, domin kamar da gani su ma suna cikin gidansu ma a waje suka yi ba ka ce ba mutum ya bi kan titi ne ko ya fita yawo ne ko yana maka zuwa kai har gida aka musu wannan aika. Kuma ko da aka aikan nan fa yan unguwa sun zaci ma ai wanda suka aika nan suna cikin gidan, to da aka zo aka ga ba a ga kowa ba, alama haurawa ba ga alama dan ta kano ko an burma shi ba har yanzu. Mun ga gaskiyar labarin ya taya min da hankali, a ce mutum yana gidansa bai fita ba a je a kashe shi, kuma ya zama dole mu magana a san abin da ke faru, domin yau idan gani da wannan ka ko ba ta iya da same ka. Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da irin wannan kaddara. Allah sa mu dace.